bature ba zama yi abin ya sayo zama ya yi yunkuri ne ya aiki kuma lallai sai an aiki an kawar da abin da yi to tana iya mutum ya ce min ka mun da ji magana amma wannan aiki ka da wuya ba zai yiwu ba sai mu ce maka da wuya amma zai yiwu da wuya amma zai yiwu ka ce ba zai yiwu ba a'a zai yiwu wannan kalmar impossible kawar da ita to tana iya ka ce a to yanzu ko dinnan ne za ku yiwuwar da shi sai mu ce shi yasa ka kasa ganewa ka ce ba zai yiwu ba to ba mu ne za mu yiwuwar ba Allah ne zai yiwuwar to ka ce mana akwai abin da Allah ba zai iya ba Yahudu na sa'ayi akan su kawar da tauhidi Allah ya alkawarin tsayar da imamuna mahadi zai kawar da kafirci a koma rike tauhidi wakilansa ne yanzu su tashi suna ta jadidini manufa na wanga kira bautar ilahu duka addini inda Allahi al-islam kuyo nazari manufa na wanga kira bautar ilahu duka addini inda Allahi al-islam kuyo nazari yadda bature ma bai mana wayo ba yake kafirci ya koma da mu to musulunci za mu koma dama shi ne jininmu shi ne gadon shi ne alfaharin shi ne tarihin shi ne mu to ta yi wani ce to za ka balle arewa ne sai mu ce mu da musulunci muka ce muka zamu musulunci kuma a ruwanci da kudu ba ruwanci da arewa musulunci a wajensa addini ne na Allah duk ƙasa kuma ƙasa ta Allah ce hakika tsarin ƙasar nan tsari ne na kafurci yake da mu suke a bai daya da masu share musulunci suke kisa birni kawai aikin gwamnati ne kuma da taho mai tawaye wannan zalunci ne suke kisa birni kawai aikin gwamnati ne kuma da taho mai tawaye wannan zalunci ne ta ya za mu samu 'yancin zama in ba mai tawaye ba ta ya za mu samu tsantsan tsaro in ba ta islamu ba ga zagzakin wayo sai kira yake da mafaffarka shi ne gwarzon wayo al'umma ku tashi mafaffarka amma kamar da yake sai mun tashi mun ce muna so ko kuna tsammanin ba mu so ko sai ai mana nasara tana tare da mu'mini idan muka miƙe muka ce abin da muke bukata kenan to yanzu ko za ka ga nasara daga wajen Allah domin wani abu ne da Allah ta'ala ya riga ya wajabta ma kansa wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin